fa mutum ne mai matuƙar hadari. Me yasa ba ga mun mashaki bane? Ai ba iya shika ba kawai. Har da fyaɗe yana yi da kuma ƙwamshi. Sunansa ne bai. Kai! Me abun wani daga murya shi da hukuncin da ya dace da su. Kai abin da ya dace ko kai ma ka bi su. Oba ga sinan Oba! Come on, bust! Me abin da ya kawo ka? Gaya mun abokina, wai wanda ya maka? Dama ba na gargaɗe ka ba, idan ka bi wannan layin sai ka rasa komai naka. Kai din cikakken matsoraci ne, idan kuma ka cikakke, ka sanar da ni inda kake na zo. Hadari! Sabon kamce daga kamfanin Sultan Masuburbuda!